ahim musulmi wanda ko magaucin ƴaƴan annabi in ya tashi bayanin azura dan ya goge ko ya soki wannan abin da ƴan shi'a suke yi sai ya biya da sukarta rana ce da aka ce dan manzon Allah amma ba rana ce ta bikin ciki ba sai karan jiya da asuba bayan a gidan da sallah sai na gun limami a makotan mu yana bayanin wannan ranar cewa rana ce mai girma a musulunci rana ce mai muhimmanci rana ce ta zata ba ne ga su kiru hukunsa amma sakon da yake so so yake afka wa yan shi'a duran suka waɗansu mutane suna fitowa suna sa baƙaƙen kaya suna baƙin ciki suna kuka suna nuna rana ce mara kyau rana ce ta baƙin ciki rana ce za ka ce wa annabi ka ya ce in bai husarwa ya ce in rana ce da aka ce wa annabi ɗansa jikansa imamu musai ya ce amma ba za a ɗauke ba irin yadda ɗin shi a sa ɗauke rana ce daga cikin rayuwa mutuwar musai wani ya mutu za a la'a baki zawa baki na ba mutuwar musai mutuwa ce daga cikin mutuwoyinsa na bayan Allah amma ba ta kai a ware rana ana baƙin ciki ana kuka ana abubuwa na nuna ta kai shi da abin da ya bar a wani rana to ba za a kalli janibin wasu al'amura masu girma da suka faru a wannan rana a duniya su ba to wanda ya ba wa Allah nan ya ta kare gani ya ta soki gurgunsa yana zagin manzon Allah yana ce manzon Allah mutum ku kaga a nan nasarar da ɗan shi'a suka yi na tsare wa musulunci wannan tarihi zan gaya maka ba da abin da ake ta manzonsa ba ba da wani abu ba yanzu na ce maka ranar manzon Allah ce da ƴaƴan manzon Allah to misali ne da zan bayar a sadisikan da suka gabata aka jama duɗa da ɗaya ɗanin manzon Allah surukin manzon Allah randa manzon Allah ya ɗaura masa kantin girma da kantin siyasar musulunci shi ne gagar da aka yi alhirham hajji manzon Allah ina ce ta farko ina ce ta ƙarshe da ake cin mata a tafi wada ta musu taruwar da yanzu ake hajji saƙo zai ba su wanda za su iya da al'umma wanda ba su san wai ba a jira su shigo wanda suka yi gaba aka tura ɗan saƙo ya kira su je da manzon Allah ya zauna zaman kwana uku yana jira ya wata huduma mai tsayi a ciki kuma yake faɗa wa al'ummar musulunci cewa ku sani na iyar da saƙon Allah irin yadda Allah ya turo ni ya umarce ni in iyar muku Allah ya ce a yi kaza na ce ya yi kaza ya yi kaza duk saƙon da Allah ya turo ni da shi na iyar ya ce Allah ka shaidar na iyar da wannan saƙon ban rage musu wani abu daga cikin abin da ka ce in iyar ba na iyar muku suka ce Allahumma hal ballagtu Allahumma sha da zo a kan bincike na fara na buɗe littafi na buɗe babin bayanin kaiwar imamu na Hussein farkon ruwayar da na gani shawarar da ya kawo ya kuma mai da ita wajen imamu da hakim ya ce kuma hakim ya sa hahata a duka sai da ɗin bukari da musulmi ta mabarki ɗan musulma ne ya ɗakin manzon Allah an yanko wani abu daga jikin manzon Allah an rubo shi cikin ɗakin sa ita kuma a lokaci da ta farka sai ta farka a razare saboda mafarkin ya bada tsoro kamar an yanko wani yanki daga cikin manzon Allah an yi noma ta da kadari da ta tashi a cikin razana mahaifi mai kira da aminci yana ɗakin ta sai ya ganta ta burgi ta sai ke kafa ta ne ne ba ta ce ta ce bi a bi an zuwa wani yaro cikin ruwa ina fansar ka da ran tsohuwa ina fansar ka da ran tsohuwa ta manzon Allah mamarki ne an yanko wani abu daga jikinka
أول ما تأكلنا سيمزن الله سيم المشي سيت متى الخير يشيك جنب أم سلمة هم كانوا في فرصة الخير يشيك جنب فاطمة كيزات هاي وكم كيزات كريمة تاني فاطمة ذات هاي فا وسلم على منزل الله يفسر على أن أم سلمة جنة مفارقة قرينا ينا واي وا شفونا فو شفون من واي أسعادير لو كسين ليش كو قوتو سعادير سيادة بان سيادة رنجة أبودة بكينا سيادنا أنا نفات مزاري في إمام الوسيل أنا فو فوشي كمر منزل الله صلى الله عليه وسلم da aka dauko shi aka kawo manzon Allah shi ya dauke shi ya sa bakin sa mai albarka ya sundance shi ya duwa kunnan sa na dama ya masa addu'a a kunnan sa na hagu ya masa addu'a sannan ya ƙara sundantar goshin sa sai ce ina Ummu Salma tace labbaika wa salaika ya rasulullah tace to ga alƙawarin ki jala jala sai mun da mata Husaini shi yasa idan ka je gidan manzon Allah idan kana neman gangariyar labarin ƴaƴan Annabi da dakin Ummu Salma jami'a ce guda biyu a gidan manzon Allah akwai jami'ar nana Ummu Salma akwai jami'ar nana Aisha haka aka tafi kuma kowace tana da magoya baya suna na Hafsa suna kanin a gidan a jami'ar nana Aisha suna na Zainab suna kanin a jam'iyyar Ummu Salma to haka aka yi tafiya idan kana neman gangariyar labari na ƴaƴan Annabi to ka tafi da Ummu Salma saboda ita ce tun asirin manzon Allah a gidan bayan na Khadija ita ta yi karɓi asirin manzon Allah ya san da nana Khadija tana nan babu wanda zai roni Imamu Husaini in ba kafin Husaini Khadija ta koyi amma halifar nana Khadija ita ce nana Ummu Salma a gidan manzon Allah saboda haka ita aka ɗauki Imamu Husaini aka daga a hannu saboda haka ita ta rainar wa nana Fatima Imamu Husaini kuma haka bata hana kuma ka ji an ruwaito lafiyayyun maganganu kyawawa daga ɓangaren su jam'iyyar suna na yi a kan Imam Hussein ba da su a cikin ruwa da na karanta wanda shabalanci ya danganta ta da Tirmidhi daga Aisha ce nana Aisha ta ce Husaini shi ne mafi kama da manzon Allah daga duk wanda yake rarrafe a bayan gaba Husaini shi ne kowa kama da manzon Allah wannan bai karo da abin da ta faɗa a wajen ruwayar ta ce nana Fatima tana kama da manzon Allah a duk lokacin ba ta ce idan tana tafiya ta ce manzon Allah ne ke tafiya in ta tsaya a kan ka ce Rasulullah ne a tsaye idan ta buɗe baki tana magana ta ce hal an wahulukan kamar an tsaga gara tsakanin Fatima da manzon Allah to idan ka ce kamar Fatima da manzon Allah iri ɗaya ne to idan an ahdabal ashfar to idan ka ɗauki waɗannan siffofin na manzon Allah to irin yanda suke a manzon Allah ka gaske a wajen uwar mu'minina na Fatima me yasa aka ce mata Zahra'u ai waccan sifar ta babanta ce shi ne azharun launi ita kuma sai aka annasa ta sai aka ce mata ne Zahra'u idan ka bada lamiri na namiji ga manzon Allah in ka ɗauko siffar kuma ka ɗora ta ga nana Fatima ta cinye siffar ɗari bisa ɗari sai ka annasa ta nana Fatima ya take Zahra'u da aja'u shakala'u da siffar manzon Allah ce to haka za ka annasa ta a wajen nana Fatima
haka kuma za ka dauko ta ka sake zakkara ta a gurin ƴaƴan nana Fadima kamar kumba kamar katanta kamar nana Fadima kamar manzon Allah kamar imamuna Ali dan Abi Talib alaihi salam irin yadda manzon Allah yake haka komo da komo sayyidina Ali yake sannan haka nana Fadima take sannan haka imamul Hasan yake haka kuma sayyidu shuhada'i imamul Husayn yake to kaga abu daya ne kuma idan ka dauka zaka gani makani na iri daya idan ka ce abu ne guda daya amma bainahuma ko kuma bainahum barzakhun la yabdiyan da manzon Allah da sayyidina Ali iri daya ne abu ne guda daya da manzon Allah da nana Fadima abu ne guda daya da manzon Allah da ƴaƴansa abu ne guda daya sai dai akwai wani shamaki wanda ya raba ba za kuma ka iya tantance wani rabo ne Allah ya raba tsakanin manzon Allah da nana Fadima ba tsakanin manzon Allah da imamuna Ali ba bainahuma barzakhun la yabdiyan amma iri daya ne sun samu musawati tsakanin manzon Allah da sayyidina Ali tsakanin manzon Allah da nana Fadima tsakanin manzon Allah da ƴaƴansa sai dai akwai wani abu da ya rabe tsakanin nasu wanda ba za ka iya tantance menene wannan abin da ya rabe ba abu ɗaya da za ka iya bambance abin da ya rabe wannan rasulullahi ne waɗannan su kuma su ne auliyaullahi bayan rasulullahi to lamba ta bin waɗannan ne sannan din ne girman da za ka ɗauko kuma ya ci daraja bayan tasu to kamar da na faɗa nana Ummu Salma wannan shi ne farkon abinda na fara gani cewa ta yi mafarki da haihuwar imamul Husayn kuma an haifi imamul Husayn kuma Allah ya arzuta ta da rainan imamul Husayn saboda haka imamul Husayn dan ɗakin nana Ummu Salma ne to abinda ya sake faruwa kuma bayan wannan manzon Allah dai yana ɗakin nana Ummu Salma sai ya ce da nana Ummu Salma ta tare masa ƙofa kar ta bar kowa ya shigo gurinsa nana Ummu Salma ta tsaya a bakin ƙofa saboda yana gani da Jibrilu ya lahaza kaɗan sai ga imamu Husayn ya zo zai shiga ɗakin to ita kuma tana kan umarnin manzon Allah na a tare ba wanda zai shiga sai ta tare imamu Husayn ba zai shiga inda manzon Allah ya ce ta hana kowa ya shiga ba tana tare imamu Husayn sai imamu Husayn ya fara tuttura kafa irin ta yara ya bata fuska zai kuka sai ta kawo ta ce shiga kakanka ne a ciki shiga yana shiga sai muti ɗaya sai ga manzon Allah ya fito fuskarsa a wani irin yanayi ta ce ina ban saka da ran ƙohona da ran ƙohuwata umarni biyu ne ya haɗa a yanzu ka ce kar in bar kowa ya shiga nan gurin ga Husayn ya zo zai shiga na hana ci zai sa kuka na tuna faɗinka da ka ce duk wanda Husayn ya zubda hawaye a kansa sai Allah ya babbaka shi a wuta ka ce duk wanda Husayn ya zubda hawaye saboda shi sai ya shiga wuta to ga wannan magana ta ga wannan sai na ɗauki mafi sauƙi na ce ba zan bari in iya haƙurin zama a wuta ba ku shiga Husayn da abin da ta ƙarke kai da shi ne sai ce Ummu Salma abin ya wuce haka magana muke da Jibrilu ya ce mata magana muke da Jibrilu Husayn ya shigo sai zancen ya koma kansa sai Jibrilu ya ce min waye wannan ya shigo ya ce ɗana ne Husayn kana son sa ya ce wallahi ina son sa ya sake tambayar manzon Allah kana son sa ya ce wallahi ina son sa ya ce to ka sani tare da wannan soyayyar da kake masa al'ummar ka za su danna ɗanka su yanka su yankan rago manzon Allah ya juyo cikin razani ya ce ahun yuni nuna ni kuma sun ba da gaskiya da ni ya ce sun ba da gaskiya da kai suna sallah suna azumi suna zakka amma a tare da haka za su yanka wannan ɗan naka a gurin da ake ce masa karbala
بأرض نقال لها كربلا سي جبريل يدمق وقصر وجن سيبا من زن الله ينونا مسا دين ونن قرن كسر قرن دزا أكيش دانسا سيبا من زن الله سي من زن الله من إرادة أمينتي يدين تكسر يبتو ينا هوا ينا نونا وأم سلمة يتي الأمة تازاس كش ونن دنا و زاس كش حسين yace mai ta da Allah zai sa in zo ranar da za a kashe Husaini yace da zan zo wannan ranar zan taimaki Husaini zan kuma kashe maka san Husaini irin kisan da Allah yayi wa Abu da Samudu a wata ruwaya ma yace kai baya cikin maka san Husaini baya cikin wanda suke kishin wannan da Husaini wata matsala ce daban ta faru tsakanin sa da Husaini Husaini ya kuka amma dai sai an nan saka wuta jahannama to kun ga kan hankalin nan Ummu Salma da take da take da Husaini duk da hawaye saboda ita ta bar shi shi wajen kakan sa to haka ake tarwato wadannan hadisan kuma ku sani wadannan malaman na cikin ahlus sunna sune suka sake ruwaitowa suka faɗa mana cewa a wajen nana Ummu Salma aka ji rasuwar Imam Husain a gurin mai ɗakinsa kuttun asirinsa magajiyar nana Khadija ita ce ta faɗi wanda aka kashe Imam Husain sai ta yi mafarki da manzon Allah a wannan gurin da manzon Allah ya bata labari za a kashe Imam Husain sai ta ga manzon Allah ƙarƙashin wata bishiya bishiyar da jinin Husain ya tsatuwa ya same ta ga Husain ga manzon Allah a wajen fudu-fudu kamar an timur musashi an ƙasa-ƙasa da manzon Allah tashbihi nake idan kar an zo a kama na a ce sai na fito da inda aka ce an yi ƙasa-ƙasa da manzon Allah a ban minti biyar ko goma ce in kara sai to tashbihi nake ka'idar malaman balaga ce kamar an yi haka da manzon Allah nan Ummu Salma ta tashi sai ta ga manzon Allah ya fito da wata kwalba yana tsintar wani jini yana tsintar wani abu ba ta san me ba amma wani abu yake tsinta yake zubawa a cikin kwalbar sai da ya cika wannan kwalbar da wannan abin ya rufe ya sa aljihunsa ta taso tana cewa ina fansarka da ran tsohuna ina fansarka da ran tsohuwata tana karkaɗe masa wannan ƙurar me ya same ka ya Rasulullah menene wannan abin da nake aikatawa a nan gurin ya ce mata Ummu Salma ku sai da aka kashe wannan abin da kika ga ina ɗiba jinin Husain nake ɗiba zan je wa Allah alƙiyama da shi zan nemi hakin wannan jinin a gurin Allah ranar alƙiyama shi ne abin da zan yi shari'a da makasan Husain gaban Allah cewa Allah ina bin jinin ɗana Husain ya zo yana faɗan haka sai Ummu Salma na farka saboda haka ta faɗa waɗanda za ta gaya wayo ga kuma mummunan mafarkin da zai ga bala'in da ya faru kwana ɗaya kwana biyu kwana uku sai labari ya zo cewa an kashe Imam Husain tana dubawa ta ga daidai sanda ta yi mafarki ranar da ta yi mafarki a wannan ranar aka kashe Imam Husain ɗan kwanuka bayan wannan labarin kisan Husain ya zo sai mutum ya same shi da jada magana karin bayani yake nema a kan waɗannan hadisan na ga su a cikin surma da daiku na jami salawu na musa masa amma na bi lambobin da ya faɗa kuma na same shi da tsari shin ya wannan magana take ya ga hadisi sai ya ja numfashi da kalmar da ya gaya min ban gane haɗarin da sai ya sai ce musbabu tana zaton duk abin da aka gani a littafi zai yi a faɗe shi kana ganin duk abin da aka karanta zai yi a faɗa wa mutane abin da aka karanta
yanzu ba da abin da yake misali ne za a iya fara ba. To shi ya haka ya faɗa mu sai kuma ya ce mu to amma kuma ai magana tana da fuska. Kullum da aliyar nan ba a ji kamar da wasu ke gani ai ba da san da sai yadda na aliyar ba ai ma ba da wasu ne za a yi. Ba ana nufin kai tsaye bayan manzon Allah da manzon Allah suke na a gaba. Ko ce akwai ikimala da kaza da kaza da kaza da kaza a cikin dai kayan lati na halin suna sai ya bar maganar a lokacin a wannan yanayi. Da ya fara abin da ya gani yau yana ila. Sai bayan shekara kusan 20 sannan fassarar magana ta kaba ne a gare ni. Da ya ce ba duk abin da aka gani a littafi an rubuta zai yi a faɗa ba da ya tumbaɗin wani abu ba abin da ya gani a littafin yau ba tare da yana kurkuku saboda ba tarin waɗannan wayoyin suna aiki. Kuma da na ce muku rana ɗaya mu zan Allah maɗi bishara ta ɗaya da mata sai da na Ali rana gajiyar hannu. Kullum ka zo manyan malaman musulunci in an zo razi me ake faɗa ne a kan razinar yawmul khamis me ya faru a kan razinar yawmul khamis da manzon Allah ya ce ku ba ni takarda zan rubuta muku abin da idan na bar muku shi ba za ku bata bayana ba har abada. An ba shi ya rubuta an ko an ba shi ne kuka yi shiru a cikin ne waɗansu suka ce sun gane abin da zai rubuta waccan kaliyar ce wadda wani ya tashi yau manzon Allah fitsara a lokacin ya ce ka ce Allah ne ya aiko ka mu daina bauta wa gumaka mun daina bauta musu ka ce mu yi sallah mu daina dubuta wa hubal mu dinga goma gaban iyalanmu da 'ya'yanmu mun koma muna yi ka ce mu dinga azumi a kudin mu dinga cire wani abu muna ba ruwa da sunan zakka mun duk baka isa da wannan ba rasulullah kuma yau ka kuma wayi gari kana sarwata dan dan uwanka akan mu yanda kace Allah ya ce ni maka da'a kuma yanzu kace Allah ya ce mu dan dan uwanka shi ma Allah ne ya ce mu dan dan uwanka yace Allah ne ya ce mu bin shi ce to naka kirka dan dan uwan naka da kai da dan dan uwan naka na ta furta in gaskiya ne abin da ka faɗa Allah ya sa ko azaba ta kurkuɗe shi yana tafiya sai Allah ya turo malaika Jibril ya faɗa wa manzon Allah sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' min kawrina laysa lahu dafi'in Allah ya kurkuɗe wancan la'anan nan to a wancan wannan mutuwa yayin wannan gaba da gaban da manzon Allah a wannan ranar kuma suka ce abinda fa yake son ya rubuta fa yana son fa ya shugabantar da alheri a kanmu kar a bari ya rubuta don idan ya rubuta ya zama dasturin musulmi ba wanda za a yi a kauce wannan maganar in ka kauce wannan maganar don kalma ɗaya musulmi za su tasar masu sun ga bayanka saboda haka a hana shi ya rubuta kuma aka hana ya hannu kuma da wannan sirrin hanawar ce har yanzu musulunci ya zama 'ya'yan manzon Allah daban wasu daban da an bar manzon Allah ya yi wannan rubutun ya sake ba wa sayyiduna Ali wannan alimin girman ransa tana kaiwa da komowa yana shirin tafiya rufi ila ala yake cewa zai rubuta abin da zai bar wa musulmi baya ya sake musu har kilo cewa ga annan na bar musu wanda yake son zama lafiya da Allah ya zauna lafiya ya bi Ali wanda kuma yake son saka kafar wando ɗaya tsala da Allah ya saka kafar wando tsala da Ali ita ce ba wani abu ba ita ce cikin wancan abin da ya yi a gabi ruhani yau yana shirin fita daga duniyar za a yi sikirinin ɗan musulmi duk wanda yake da matsala da gidan manzon Allah a nan gurin shi kuma za a yi sikirinin ɗinsa sikirinin ɗin farko sai an yi sikirinin kaci na musulunci an wuce da kai amma inda za a shiga aljanna sikirinin ɗin ya kake da 'ya'yan alkaki ya kake da 'ya'yan gidan ɗan ya kake da sayyidina Ali da 'ya'yansa to a nan za a yi wannan asar matsala suna da nake lokaci musamman a matsalacin da halittun na miki yanzu za a shi na sai da nake a ina da nake lokaci yan wasan duki da ke yi kan ji ba na ce ki ce da na mu ne ko da an ba na ko da na ta mu da
bisa wannan ta'addancin da aka yi wa manzon Allah mai tsira da aminci na gaba da gare shi